Wai kai daga wai ranar ne ya ce a tura ma dubu ba. Wallahi ranar ne ya ce a tura masa 1000 wai a bashi tallafi zai wa Buhari waka. To mu da mu ba da kuɗin mu a wa Buhari waka wanda mu kuna su. Gwara kwana 1000 da ka ba Buhari. Mu bayan gwangwasi. Da ka ba wa rarara tallafin. Ya muke ba fa. Gwara da ka ba wa rarara tallafin yau Buhari waka ba Buhari gwara ka kona ta. Kai kake yin sigari ina me leta. Gata. Oke kana da asha oke. Kona za kai? Da jama'a kuna gani wani zai kona 1000 sa akan ya ba rarara gudun mu wayo Buhari waka. Wallahi mu dai da mu bayar ayo Buhari waka wanda mu kona ta. Ina ko labarin nan ya ce naira 30 ya ishe ka ci shinkafa da ake koshi ba kwar ka ba mutane 10 ba kowa ya samu ya ce koshi ya kona ta. Mu ga yi kwanda mu kona dubu. La dubun yake kona ba. Bude ta mu gani. Kai dubun ce fa. Dubu. Yanzu gwara ka kona daga ba Buhari. Wallahi da mu dai baka kai wa Buhari waka wanda mu kona. Yanzu ka kona dubun? Gata. Wallahi da dubun mun kona mu dai da mu bayar ayo Buhari waka wallahi wanda mu kona. A gaskiya lalle ka ji